amma na tabbata idan kuɗin sun zo a lokacin zaki gani. Allah sa kuɗin ba na ran bane. Ke? Lalle ko kwanan nan balla yarinyar nan. Ke? Ni ke ga maka? Ke ba ki ji maganar da take ga mun ba? Ha ba mala wani irin ballawa wannan yarinyar kace zaka balla ta kuma daga magana addu'a ba tai maka sai ka ce amin. Wannan yarinyar ayya ko yarinyar nan ba ƴar ruwa bane? Wallahi ban haifi ƴar ruwa ba. Yarinya ta mutum ce. Ya za ki ce ba ta haifi ƴar ruwa ba? Gidan liman kashi na biyu. Gidan liman kashi na biyu. Gidan liman episode 2. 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 Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani sunana mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu Jarumi a masana'antar Arewa Comedian, su kuma sunan su Usi Madobi. Ajaka Muhammad. yawwa. Su ma jarumai ne a kamfanin shirya fina-finai saboda na Hausa film. Yawwa. Abin da muke son mu sanar da ku shine za ta fashe. Gobe idan Allah ya kai mu ranar Alhamis za mu saki wannan shahararren fim din namu da ya kasance Mai suna Gidan liman. Ki malama. Ki bari in fara magana. Wannan shahararren fim din nan da ya kasance ni ne jarumin fim din tare da Usi Madobi, shi ma jarumi ne a fim din bangaren soyayya, ni kuma jarumi ne a fim din bangaren comedy, ke kuma jaruma ne a fim din bangaren mari. Lobayya. Idan dina ku gan shi kun san kawai za a nishadantar ne, shi yasa duk inda muka tsaya yana ban dariya ne, shi yasa ku ga yana ta dariya. To abin da zai faru shine ka gane Usi Madobi akwai wani abin da nake son mu mutane. Ka gane bayan ka san in mun gama kallon fim din nan akwai fim din da mu saki. In mun kama karbo karfe 8 za mu saki, za mu kalli kaddara. A wani channel mai suna Sharif Studio TV. Yawa kaddara episode season 2 episode 1 kenan. Okay, wai season 2 ya dawo? Season 2 ya dawo. A ce za ta fashe. Yawa. Muna gama kallon gidan liman film din zamu je mu kalla. Okay. Bomba to bomba. Bomba. Shi wannan mun kalle shi karfe 8, shi ɗayan sai mu kalle shi karfe 8 da rabi. To sannan kuma ka gane akwai abin da nake Ka ku bari a baku labari. Ki mun shiru ko in talla nake. Kai dadi ne. Abin da nake so da kai ka gane? Kana jina? Akwai mutane suna korafi akan wai an sufa na fadan mu in fara mukan kasa. Shi ne nake son kai da ba. Wannan karan ba za a daina ba. Na ce ki shiru ko? Dan faɗi musu. Salamu alaikum jama'a. Wato shirin gidan liman shiri ne wanda ya bambanta da sauran shirye-shiryen da kuka ga ana yi, wato maybe a Kacalla Investment. Duk da dai a bidiyoyinmu na kwanakin bayan na yi bayani akan wasu fina-finai wanda ake dakatawa cewa producers ne suke zuwa su kawo mana film, sannan mu a matsayinmu na actors, sannan a matsayinmu na producers kuma promoters sai a miss film sai a ba su kayan su, mu kuma sai mu musu posting. Duk wannan agreement ne ba namu bane, amma wannan gidan liman film ne wanda gwangwan film ne na Kacalla Investment. Film ne na Kacalla Investment kuma film ne. Wai me yasa yake mun Sai mana. Film din nan kai ma kai magana. Film ne nan ba mu fara sakin shi ba sai da muka gama shi gaba daya. Daga 1 zuwa ƙarshen season 1 complete mun gama ɗaukar shi, ba ranar da za mu yi muku fashi insha Allah. Ranar Alhamis ba. Sannan kuma abin da nake son in ce muku, kun san kowane film bayan sirrin kyau, project din da muka ɗauko wanda za ta tsaya daidai da kafanta shi ne gidan liman. Comedy series ne amma haɗa da takwakiyar soyayya. Yawa ga wasu Lobayya. A wani bangaren tana mai kama da aljana ko? Ani ba aljana. Okay, ba aljana ba ce. Amma ka san episode 2 din ko? Na rantsi da Allah na kosa. Ina zan cewa na kalla ka san tunda ni film ɗina ne na kalla amma ina son in kalla tare da jama'a. Gobe za mu kalle shi a premier ne tun misalin karfe 8 tun misalin karfe 9 gobe da safe Alhamis, ranar Alhamis zan daura shi a premier insha Allah. Bayan na daura abinda nake bukata da kuma soyayya in za ka kalla kawai gaje ka rubuta mun za ta fashe sannan kai like. Abinda nake bukata kafin ma mu saki film mu samu likes 1000. Na san cewa kuma soyayya ku ba mu wannan likes din 1000. Sosai. Yawa. Sannan kuma a wannan bidiyon da muke kallo ku rubuta mana za ta fashe in ka san za ka kalla. Na san cewa insha Allah mu burin mu nishadantar mu faɗa kansa da kuma ilmantar. Sannan kuma kowa ya san cewa sana'a miki. Mun gode. Sunana Jaka Muhammad.